Abokina, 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 Abokina. Wait, I share for even better. I'm the but the chip of a dandiva. In the ship, only gush. I'm in the care for one of us now. Yeah, we take the chip home. Another, come on, this half a life, yeah. And then, about this, I will come up. Gaskiya ne Alisa ne in Allah ya yarda Kamal zai tashi kuma zai tsaure in Allah so ya yarda yanda al'umma za su amfane shi eh ba da mun Allah da zai tashi amma Kamal mutumin kirki ne bai dauke wa matsayin sarkai ba ana magana ma inda ka san iyayen sa kai dauke mu amma wani suke rayuwa da shi gaskiya sun ji dadi mun yi wa Allah godiya tarbiyyar da muka ba shi ga yana al'umma suna ta yaba shi wannan ba karaman nasara ba ce amma na da rayuwa sai a yaya na san dukan kuma sun ne eh kuma da kadara eh kin ku aka saka ga mana me ya same shi me ya samu Kamal na ji ku ya bane Allah ya masa rasu Matata, akachia madata Matata, matata, kakisheta Matata, matata, kedi kakisheta Abokina, abokina Abokina, abokina Wai ashe ko idan daranka a duniya sai kalla Abokina yau kace amanata Abokina yau kace amanata Abokina kai dubi girma na maka Abokina mutuncinka idama Matata, matata, akachia madata Matata, matata, kakisheta Matata, matata, kakisheta Tuhigitari umakaga shika ikasa Kwa rejentina kia, matata dua Amana iichi Sarki Kamal rayuwa fa kenan shikenan matata matata kamal ki hakuri ki daina kuka tun me rai mamaci ne Uma da muke wa kuka. Ki hakuri. Kin ji. Allah ya ji dan Kamal. Ki hakuri. Ki hakuri. Kamal sa'i yayi. Oh. Ina ka sa ya wuta. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Sarki Kamal. Allah ya ji kansa. Ina yi muku ya hakuri kuma kamar lokaci yayi Allah ya gafarta masa mamam ba ta jin dadi ne shi yasa ta turo ta ce ne muku ta aziya ubangiji Allah ya gafarta masa Allah ya sa aljanna ce muku masa me ya hakuri hakuri ya zama mana dole me ya hakuri Kamal kukan ba sai dawo da shi ba sai taba dawo da Kamal ba sarki
yayi rashin kamar sai dai hakuri dukkan da yayi mamaci ne kullu nafsin za a katil mamaci sai dai mu mamaci Allah ya ba mu ikon tarar da su a mun kan la gafarta mai ki hakuri hajiya ki daina kokan nan mama san rai na ba nake kokan nan kawai gani nake hawaye yana zuba abokina lokaci amana ta abokina kai do wato mun iyakacin binciken da zamu iya yi akan wannan case din mun gano cewa Abdul ba shine ya kashe yarinyar nan Ramla ba an yi amfani ne da kokarin cin amanar da yake yi wa abokin sa kamar shi yasa aka shirya masa wannan gada zaran idan za ku iya shi yasa aka jefa shi cikin wannan tarba amma gaskiya ba shine ya aikata wannan abin ba ina ganin idan za ku yi karasa sai dai kawai ku yi karasa akan cin amana da kuma zamba cikin aminci amma ba akan kisan kai ba ba zan yi karin shi akan haka ba abinda ka shuka za ka girba inda haka ne ku sake shi kawai duniya ma ta ishe shi amma Allah bai abin tambaya a nan shi ne wane ne wanda ake zargin cewa shi ya kashe min ayata wato kamal tsohon sauran yarka shi ne wanda dukkanin wani zargin ya tabbata a kansa akan cewa shi ne ya kashe yarinyar nan a da ya amsa laifin cewa shi ne ya aikata amma yanzu yana tagardama akan haka saboda haka shi ne wanda muke zargi yanzu ni ina ganin yana yin wannan abin ne saboda ya dauki wani kwararren lauya mai hadari ni ina ganin cewa ya kamata kuma ku je ku samu wani lauya wanda zai taimaka muku akan wannan shari'a Tafiya ya ƙara hakuri kuma mun gode Allah Allah sarki Allah ya masa rahama kin ji wato kina ji Rafi'a ina ganin ba ku kai kamata ki tai kai buƙatar ki tai musu addu'a shi mamaci abin da ku buƙata shine yawan addu'a kin gane ki daina kuka dama duk wani mai rai mamaci ne ai amma kuka duba ka gani lamarin dole hankalinmu ya tashi matarsa ta mutu muna cikin wannan tashin hankalin sai gashi shi ma yanzu ya so ya mutu ya bi ta kaga dole hankalinmu ya tashi dole mu yi kuka Allah bai duk musulmi yayi da kaddara mai kyau kuma mara kyau saboda haka ina so ki yi hakuri ki daina wannan kuka dinga musu addu'a kin ji to amma kar ki manta da cewa kowane musulmi ya yarda da wannan cewa kowa zai mutu saboda haka su ma da suka mutu lokacin su ne ya hakuri ki daina damuwa a san dole akwai damuwa amma kuma kada ki damu hukumar yan sanda tana bakin kokarin ta akan gano waɗanda suka aikata wannan abu duk wanda muka samu yana da hannu a ciki za mu gurfanar da shi a gaban shari'a domin ya girbi abin da ya shuka a komai na gode Allah kuma ya tona asirinsu matata akaci amadata matata matata kakasheta matata matata kai ne kakasheta au kai ne ni ne kin yi mamakin gani na ne au kai ne ni ne kin yi mamaki ne ba mamakin ganin ka nake ba mamakin abin da ka aikata nake ka bani mamaki abin ban taba tunanin haka daga gare ka ba kina ganin zan aikata kisan kai a banna na taho ne kamar ya ni ban aikata komai ba Nabila a sani na duk duniya baka da wani aboki kamar kamar me yasa zaka ci amanar sa ashe duk abin da kake gaya min ƙarya ce haba Nabila ai kowa inda ya dada ni ba ke ya kamata ke dada ni tunda kin fi kowa sanin halina da kuma abin da zan iya yi
duk yadda na san ka bai kai yadda aminin ka ya san ka ba dine wanda gidansa da iyalinsa ya mallaka maka su a matsayin amana duk wanda ya ma haka illahi allazi la ilaha illa huwa ba zai iya ma sharri ba amma abdul kai kake kokarin haikewa iyalinsa amma Allah waddaran halinka kin ga nabila ina so dalla da fata duk abin da zaka fada min ƙarya ne domin bazan taɓa fahimtar ka ba har abada ina mutuncin ka ina ba ee matata akaci amadata matata akaci sheta matata kai ne ka sheta Abokina wai ashe ko idan da ranka a duniya sai kalla Abokina yau kace amanata Abokina yau kace amanata Abokina kai dubi girma na maka Abokina mutum matata akaci amadata matata ka kai sheta